Yarnawa kisa me wallahi tun da baba ya tafi komai ba ina jina wata somehow kawai wallahi iya wuya Yarnawa iya wuya baba ba da lissa ba da ba daɗi ga kuɗi amma ba na jin daɗin saboda baba ba na iya wuya takewa ba da bari kawai Yarnawa kin gana shi nan ma ya zo baba ne har yanzu dai kuna abun nan baba dole ke yanzu jinki kike koyi a sama ku wallahi na yawa sama ce ba wani shege wai na ji an ce wa'annan masu bakaken kayan sun takura wa mutane ko yanka ba kika ce shegu Allah ya sun gudu ai ba sa da sun gudu wallahi amma mu je tun bara zo su amma ko ba mu rike zabi gaskiya to wanda yanzu kai kai da canjin ni canjin ma ya ne dan saboda zan je gidan wacce man da shi an jima waga ka san me ma da office to ba komai ka san an ji ni ma an ji zan je gidan wacce ta yi tafiya